Ya shugaba. MCS madalla. Yau gani na a zauren ka. Barka da zuwa. Ya ina da tambayoyi ne guda biyu. Madalla. Wanda suke kulle min kai. A karka damu. In ka zo zauren na ansa kan iya ansa. Masha Allah. Madalla. Na farko shine wannan kalma 1 2 3 ya aka samu 1 din nan. 1 bari ka ji. 1 ONE. Ka pronounce mun ita da Hausa. One ke. One ko? To One in har ka ji an ce ma mutum One to TV ne. No be juju be that. Daga yaren TV aka samu 1. One. Tabbas. Ka gane? Next question please. Next question na gaba shine ita kalmar nan January. January daga Hausa ne duka da ja da wari aka hada ya bada January. Kai. We are not informed too. Kuma ainihin reason din shine idan aka yi biya a December mutane suna kashe kuɗi lokacin Christmas da New Year sai ka ga baki ɗaya in aka zo kamun a yi biyan January sai su ga kamar an yi 2 months ne a January. Tabbas. A maimakon wata. Tabbas. January ma'ana jamewa. Ana jin jiki ne sai yasa ka bada sunan January. So daga yau in har kaga ana jin jiki ka ce musa tun daga sunan watan ne. Madalla. Masha Allah. Na gode ya shugaba. Ni ma godiya nake daidai ne. Madalla. Okay, ladies and gentlemen, if you like watching Zauren Shugaba, please like and share so that other two can partake from this. Thank you. And don't forget to subscribe to the YouTube channel. Yeah. Godiya muke. Godiya muke. Happy New Year to you and your family.